Yanzu Abba Gida Gida ya lashe zaɓen Jihar Kano a mazaɓarsa. To mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake saduwa da kai a cikin wannan sabon bidiyo mai albarka. Mai sauraro, muna da jimirin roƙo a gare ka idan har ya kasance wannan shine karanka na farko da kawo ziyara cikin wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, kana daga bisani sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Domin hakan shi kaɗai ne zai ci gaba da baka damar samun isowa zuwa ga shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a kan lokaci. To mai sauraro, ga dai cikakken rahotannin na zuwar maka a cikin wannan bidiyo. Amma mai sauraro, muna roƙonka kafin ka kai ga ƙara sauraron wannan lamari da muka to maka da shi da fashin baki da zamu maka dangane da zaben da ake gudanarwa. Muna roƙonka idan ka gama kallon wannan bidiyo tsaf da ka danna mana alamar liking, domin haka ka iya ci gaba da taimakawa bidiyo domin ya isa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. To mai sauraro, to fa kamar da yace ka sani mai sauraro, a jiya ne Asabar 18 ga wannan wata da muke ciki na uku na 2023 na wannan shekara aka gudanar da zaben gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha, wanda aka yi su a dukkan jihohin Najeriya, sai dai wasu ɗaiɗaiku da ba a samu damar aikata zaben a lokacin ba bisa ga wasu dalilai. To mai sauraro, kamar da yace ka sani, kowace jiha a wannan ƙasa tamu ta Najeriya 'yan siyasa na fitowa daga bangare-bangare, jam'iyya inda suke kafa hajojinsu a yayin da zaɓe ya gabato, kuma su tallata 'yan takarkarinsu, su yi kamfen, su yi alƙawarrukan da suke ganin za su iya cikawa mutane. To mai sauraro, kamar haka dai Allah ya ƙara kawo mu wannan lokaci, a inda jiya ne aka buga tsakanin jihar Kano a jihar Kano a tsakanin Abba Gida Gida, Nasiru Yusuf Gawuna, Sha'aban Sharaɗa da kuma Malam Ibrahim Khalil, yadda a cikinsu ɗaya yake burin zama gwamna, wanda Allah ya ɗauka ya bawa, wanda yawan ƙuri'un da mutum ya samu da shi ne ake la'akari a bashi jagoranci na ƙasa ko kuma na jihar, wanda za a danƙa mulkin a hannunsa. To mai sauraro, tabbas fa wannan zaɓe da aka yi na jiya an yi shi cikin kwanciyar hankali, yayin da aka yi zaɓen lafiya da taimakon Ubangiji, ba don taimakon wani ba. To mai sauraro, wannan al'amari kuma ya ba wa mutane matuƙar mamaki, inda a tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Gida Gida aka dinga tseren ƙuri'u a mazaɓu daban-daban, inda wasu mazaɓin zaka ga Abba Gida Gida shine yake lashe wannan ƙuri'u, wasu mazaɓin kuma ko mu ce wasu akwatunan sai ka ga Nasiru Yusuf Gawuna ya fi shi, ya ɗan ƙetare mai kaɗan, a inda ƙuri'un da suke ba wa junansu ba shi da yawa, baya wuce gaza da 1,500, 2,000 zuwa 3,000, waɗanda wannan al'amari ya sa mutane ke ganin cewa a cikin waɗannan jakakuran 'yan siyasa, to fa tabbas kowanne daga cikinsu a kowane irin lokaci zai iya zama gwamna, wato zai iya lashe wannan zaɓe, wanda wannan abu ya matuƙar ba wa mutane mamaki. To mai sauraro, amma dai a yanzu a kan gaba Abba Gida Gida shine kan gaba kan ƙuri'u a jihar Kano, a ƙuri'un da aka samu damar irgawa kuma aka mika su zuwa ga hukumar zaben, wato INEC. Muna roƙonka da ka ci gaba da dannawa tashar nan subscribing domin ci gaba da samun labarai kan wannan al'amari da zarar mun samu za mu sanar da ku. Mun gode da jimirin kallo da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka.